Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel namu mai suna Hausa Tech Tube. A yau insha Allah za mu yi tutorial ne akan yadda za ka yi editing ɗin hotonka na murnar sabuwar shekara 2021. Sanin kanku ne muna sa ran gobe insha Allah Juma'a za mu shiga sabuwar shekara 1 ga watan Januwari 2021. Yasa za mu yi tutorial akan yadda za ka yi editing ɗin hotonka. Idan ya burge ka za ka yi ka tura ma abokananka ko ka yanda idan ka burge mutane. Amma kafin mu fara tutorial ɗinmu na yau, kasancewa wannan shine bidiyo na biyu a wannan channel ɗin, ina so zan yi taƙaitaccen bayani akan wannan channel ɗin. Wannan channel ɗin mai suna Hausa Tech Tube ya samo asali ne daga suna Hausa Technology Tube, wato yana nufin channel ne da zai dinga kawo muku abubuwan da suka shafi harkar technology da kimiyya da fasaha na technology da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da wayan Android. Wannan channel za ta dinga kawo muku abun da suka shafi yadda za ka haɗa application, yadda za ka yi YouTube, yadda za ka ƙirƙiri blog ko website, yadda za ka editing bidiyo ko hoto da dai sauransu. Insha Allah za mu dinga gabatar da bidiyo akan wannan channel ɗin insha Allah. Amma kafin mu fara tutorial ɗin, ina roƙon don Allah duk wanda bai yi mana subscribe ba ya daure ya mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa. Da ka danna link ɗin zai nuno maka cikin bidiyon, daga daidai description na wannan bidiyon akwai link. Idan kuma baka jin haka, za ka ga wajen da aka rubuta subscribe da jan rubutu, da ka danna zai kai ka ka yi subscribing kenan. Idan kuma baka jin haka, za ka iya ka shiga YouTube, da ka shiga YouTube zai kawo kamar haka, sai kai searching Hausa Tech Tube, ko da babban baƙi ko da ƙaramin baƙi kai searching zai nuno ka, ga yanan shine a farko. Da ka danna haka zai nuno ma alamar subscribe daga daidai nan wurin, daga daidai zai nuno ma dai alamar subscribe, sai ka danna. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, za ka iya ka yi liking. Misali wannan bidiyon, duk bidiyon da na ɗaura idan ya burge ka za ka iya ka yi liking ɗin shi, sannan ka yi comment. Sannan amfanin subscribe ga kowane mutum idan yana da so ya dinga ƙaruwa, amfanin subscribe misali yanzu ko dish ne kake da shi a gidanka, ka siyo dish ka ije, ka siyo receiver za a yi ma connecting ka dinga kallo, kaga dole sai ka je ka nemo wanda zai maka setting tashoshi, wato channels kenan da za ka dinga kalla. To shi ma wannan kamar haka yake, dole sai ka yi subscribe sannan za ka samu abin da za ka dinga kallo. Idan baka yi subscribe ba sannan kuma baka danna alamar ƙararrawa ba, babu yadda za a yi da an saka bidiyo ka gani. Nan ne alamar like, ka danna shi haka ka yi liking kenan. Ga alamar subscribe sai ka danna. Idan kuma kana so da tambaya ko wani abu, za ka shiga comment ka yi typing salam ina da tambaya kaza kaza, haka ka rubuta, ko kuma don Allah ya ake kaza. Wannan shi zai ƙara min ƙwarin gwiwa in dinga gabatar da bidiyo. Idan mutum na da tambaya ko kuma bidiyon ya burge ka, ko kuma akwai gyara, kun ga inda na yi kuskure, za ku iya ku ce salam ya ake kaza, ko kuma ina maka fatan alheri, ko bidiyo na ya burge ka, ko wuri kaza da kai bai ba, da kun mun comment, da kun yi typing kuka tura min, ni kuma zan gani. Idan dan reply ne in muku reply. Sannan yana da kyau bayan mutum ya yi subscribe, alamar ƙararrawar nan, ta yanda ko da baka kusa, idan dai datan ka na buɗe za ka ga alama an ɗaura bidiyo a wannan tashar wato Hausa Tech Tube. Bari mu shiga cikin tutorial ɗin namu. Da farko dai muna buƙatar mu ɗauko wani application a Play Store. Za mu shiga Play Store,
za mu shiga Play Store kamar haka, za mu yi searching photo, sunan application ɗin photo lab. Mu yi searching zai nuno mana alama gashi haka, ko sai mu danna download idan kana da shi a kan wayanka. Shikenan, kun gani nan ya nuna ina da shi, gani nan kun gani nan, gani ya nuna ina da shi. kun ga ba su na ko ba da kun danna nan zai install, sai ku fito da yayin install za ka shiga cikin application ɗin, gani nan ga shi yanda yake kamar haka. Application ɗin yana buƙatar network mai ƙarfi don ya yi aiki. Haka za ku ga cikin application ɗin. Kun yi haƙuri da application ɗin domin yana ɗan talla, za ku ta samun tallalluka a kai, amma ku damu da wannan, inda zai biya muku buƙatun. Kun ga yadda cikin application ɗin yake, in ka danna top ɗin nan zai nuno maka duk editing ɗin da kake so ka yi. In ka danna trading ga nan zai nuno maka recent, zai nuno maka misali. Bari mu shiga trading. Misali muna so mu editing na happy new year na, sai da mu shiga wannan mu danna shi. Idan mun danna shi zai nuno mu haka, ku danna allow, zai nuno wannan rubutu kawai sai ku danna screen ɗin, ba sai kun nan abun nan ba. Sai ku tafi nan zai nuno muku cikin gallery ɗinku, sai ku zaɓi hoto da kuke so da ku ɗora. Misali ga hoton allo a nan, misali yana zaune mun ɗauke shi, da mun danna sai mu danna wannan arrow ɗin gashi, da mun danna kun ga ya zama processing, sai ta tafiya processing. kun ga ya zama 3 almost done, ya kusan gamawa. kun ga yani zai nuno muku wannan rubutun, duk sai ku danna screen ɗin, da kun danna top screen ɗin zai ɗauke, zai nuno muku wannan rubutu. wannan alamun plus ɗin yana nufin kana so ka ƙara ka mai da shi gif ne, wato hoto mai motsi. in ka danna gif ɗin nan zai nuno maka ka zaɓa wani hoto mai motsi kake so. Misali ga wannan, ana so ya mai da shi hoto mai motsi ne. in ka danna wannan kun ga yana processing. Kar ku damu, wannan da kuke gani duk inda kuka ga ya nuno muku wannan duk talla ne, kar ku taɓa shi. sai ku danna nan, duk hoto mai motsi ne, duk wanda kaga ya zaɓa, duk wanda kaga ya ma sai ka zaɓa ka editing ɗin shi kawai. kun gani yana motsi haka. sannan ku ƙara taɓa art ɗin nan, zai nuno muku art and effect. idan kuna so ku ƙara editing ɗin shi again, kun gani da kun danna wannan kun ga ya canza daga yadda yake. wanda kuka gani da kwaɗo to na kuɗi ne, ba zai yi ba. wanda kuka kuma ya yi free, ya danna processing to zai yana yi haka. sannan idan kuka ƙara fitowa app ɗin, kuka danna nan plus ɗin nan, kuka ƙara danna shi, zai nuno muku add text. idan kuna so ku rubuta text kenan, ko ku yi rubutu, sai ku danna. kun danna misali Ali Nuhu, Ali Nuhu, Ali Nuhu, Ali Nuhu haka. da kun danna sai ku danna good. sannan sai ku fito, ga su nan da yawa. idan wannan kake so, da ka shiga zai nuno ma gallery ɗinka, ka zaɓi hoto sai ka zaɓa wannan. misali ga wannan, da ka danna wannan arrow ɗin, kun gani processing to, haka zai ta searching. ina buƙatar network mai ƙarfi gaskiya. kun gani gashi nan yayi. kun gani idan wannan misali ba a ƙara wani wani, ga su nan da yawa, sai ka zaɓa wanda ranka yi ma.
bari mu zaɓi guda ɗaya mai kyau sai kawai mu saving ɗin shi. Ku ga yadda ake saving, kun gani suna da yawa sai ka zaɓa. Misali ga wannan, mu ƙara zaɓen hoto da kun ja shi haka za ku zai nuno gallery, ku ƙara zaɓen hoto da kun danna zai nuno muku arrow, ku ƙara dannawa. Wannan da kuke gani talla ne, da kun danna wannan star ga nan cancel ɗin zai ɓata. Kun yi haƙuri da application ɗin, yana da tallulluka gaskiya. Kun gani ga nan ya yi saving ɗin shi, ya yi editing ɗin shi. Idan kun gama editing kuna so ku yi saving, ga wannan kusa da wannan mai ɗigo-ɗigon ga wani abun nan sai ku danna shi haka. Sai ku danna nan haka, kun danna shi ga yadda rubuta photo lab, kawai wannan rubutun ku danna zai ɓace. Ku danna screen ɗin sai ku danna, sai ku zaɓi yadda kuke so ku share ɗin shi. In saving ne ga wurin download, da kun danna download duk talla ne wannan, ku danna cancel, kun danna download ga yana yana downloading da kanshi sai kun ja. Kun gani zip save ga nan ya nuna, kawai sai ku fita abin ku. Da kun fita kuka je gallery ɗin ku, kun gani za ku gan shi a photo lab. Da kun shiga za ku ga editing ɗin ku, editing na nan ga nan, sai kun zaɓi wanda kuke so. Za ku iya editing ba ma 2020 kaɗai ba, happy new year, za ku iya editing abubuwa da yawa a ciki. Ya danganta daga yanayin abin da kuke so ku yi editing. Shikenan. Sannan na manta da abu ɗaya ban gaya muku ba, ga wanda ba su da Play Store, na kuma ce zan ije link ɗin a description. Idan kun ji na ce description, ina nufin misali ga bari mu shiga YouTube ku gani. Misali description abin da yake nufi, ga channel ɗin nan Hausa Tech Tube, ga nan ka danna bidiyo, misali ga nan yadda za ka samu garaɓasar data daga MTN, ga wani ɗan arrow nan kana danna shi ne description. Za ku ga na sa link a nan, please ku yi subscribe sannan ku share. Za ku ga na sa link ɗin application ɗin. Sannan kuma ina ƙara roƙon ku kuma ku yi share wannan bidiyon ma abokananku. Idan kuna so ku share wannan bidiyon ma abokananku domin su ma su yi, ko kuma ya burge suna so su yi posting a Facebook da dai sauransu, za ku danna wannan alamar share ɗin zai nuno muku haka. Sai ku zaɓa in WhatsApp ne, in Facebook ne, dai ga yana sai ku zaɓa ku yi share ɗin shi. A wannan muka kawo ƙarshen wannan tutorial namu na yau. Ga duk wanda sababbin zuwa ne, don Allah wannan channel ɗin muna roƙon ku don Allah ku danna alamar subscribe. Bayan kun danna alamar subscribe zai nuno muku ƙararrawa, da kun danna ƙararrawar nan zai nuno muku abubuwa guda uku. Ku danna na farkon shine all, shine zai ba ku dama ga duk lokacin da muka ɗaura bidiyo, ko in dai datan ka a buɗe yake, in baka a kusa ko baka shiga YouTube ba, zai nuno maka ga nan channel kaza sun ɗaura maka bidiyo, zaka iya zuwa ka kalla. Sannan insha Allah nan ba daɗewa ba za mu fara bidiyo akan yadda ake editing. Insha Allah za mu fara bidiyo akan yadda ake editing, za kuma mu fara bidiyo akan website insha Allah. Ina godiya. Idan bidiyon nan ya burge ka, ka yi liking, ka yi share. Sannan kuma idan kana da tambaya ko wani abu ko ya burge ka, za ka iya shiga comment. Na nuna muku yadda ake shiga comment, sai kawai ku shiga ku rubuta abin da kuke da tambaya, ko kuma in ya burge ku, in kuma yabo ne, in kuma da gyara sai ku shiga ku gyara.
Na gode. Assalamu alaikum.